Sunana Muhammad Abubakar Kabiru, a nan cikin anguwar da ke rayuwa na, kuma ina nan a cikin ƙwaryan Kumo. Ina nan a cikin ƙwaryan Kumo. Allah ya saka wannan dan mai fada da Allah ya fito mana da shi rana tsaka. Allah kuma ya ƙara mar, Allah ya ƙara buɗa mar, Allah ya ƙara masa zaƙa da basira. Amin. Da basiran da Allah ya nuna masa ya taimaki marasa lafiya. Amin. Ba wai wani abu ko don yayi ko don abun nan ya zo ya bata mutane ko na siyasa ko wani abu. Shi lalle mun tabbatar shi ba dan siyasa bane, ba dan takara bane. Shi ya fito ne domin kawai yayi taimako, ya taimaka wa talakawa na yankinsa. Allah ya kara mar, muna masa fatan alkhairi. Amin. Allah ya kara buɗa masa, kuma Allah ya kawo mana shi zuwa gaba. Allah ya kara mar nisan kwana. Amin. Allah ya kara masa zuciya na taimako. Amin. Muna yi masa godiya wa ƴan uwanmu da ya jinyansu, maza da mata, asibitoci kala-kala, waɗanda ya kai hajji da waɗanda ya taimakawa suka yi gaba suna sana'a. Allah ya ƙara buɗa masa. Amin. Don haka muna masa godiya, muna masa fatan alheri. Masha Allah, muna godiya. Allah ban zumunci tsakaninku da ɗan mai fadan Akko. Amin. Masha Allah.